menene kika aikata a rayuwarki kike yin da na sani kuma duniya tana kallon ki? Wai a yanzu iska nan mai karawa? To aini zama na aka tsana. Allah sarki. Wallahi zama na aka tsana kaga an mun gata amma na koyi shaye-shaye. Sun koya miki ko kin koya? Sun koya min da irin na koya da haka baba ta aiwa haka ta aifo ni ba. Allah sarki kace duk yan shaye-shaye ne yan Katsina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai maza da manyan su. Allah sarki. Kai kowa da kowa. Ka san bakin gabi? To bakin gabi nan ne da fatin yin iska. Manya da yara ana zaka an tattara an zo ana durun kawai ana bugan ai ludo suna watsewa. Ai kai alban Katsina na koyi shan sigari. A Katsina na koyi shan wiwi. A da ban san kodin ba ban san wata abu balle roti balle har in kai ka soyayya ko 502. Amma yanzu ka ga yanda na san kayan shaye-shaye. Yanzu alkur'ani ma bai iya karanta ma shi haka. Yanda kika san kayan shaye-shaye farillan sallah ma baki sani ba. A gaskiya to ai yanzu ma ana dan kokari tun daga shi muna azumin amma da ai ba a magana. Ai Katsina ni ta koya min hankali sosai. To wannan sako zaki tura ma yan Katsina yan Katsina yan shaye-shayen ga sunan to da farko dai assalamu alaikum yan uwana yan Katsina ba wai ba ku mun halacci ba kun mun na rayuwa kuma na ji daɗi a gurin ku to amma menene abin da yake faruwa yanzu dai duk gaskiya gashi nan dai na koyi yan cajin nan dan Allah da annabi mutanen Katsina ko zan saboda rayuwa ku dinga dan rage wani abu a dan rage shaye-shaye na saboda duk shi yake tsofar da mutum. An ce a can ne zaki ga tsohuwa da tana tuya kosai ta banka sigaru ta tana shan shegiya. Ai haka zaka ga ara kaga Allah sarki haka ake shan sigara. Kace da haka suke yan Katsina. Kai da kafa ma mace tana iya shan sigara. Kai a Katsina haka wallahi Allah. Allah sarki to mun gode. Allah sarki mun gode.